من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر يوم كتابه العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا كلمة الشيخ فتبيننا بهذا المحضر وتابعيننا تاتينا بفضل. أما falalawa ɗariƙa ta jinjaniya, kowace ɗariƙa tana da falalanta, kowace tana da madadinta, tana da sirrinta a ciki. Amma mun gode wa Allah da falalan Allah ko ba ko ta tafiya so ya shiga wannan ta katimul auliya ce kamar gwangwaliyai. Haka aka dinga bishararsa tun daga hakimin Turmuzi ya yi maganarsa amur mafifin limin arabi duwwani ya yi masu yi magana katimin auliya. Kuma ba a wani wanda ya da a washi mafifin limin arabi hatimi shi ya yi da a war shi mangalar katimin auliya. Yawa ana cewa mafifin limin arabi da a war katimin auliya, amma ba haka ba ne. Mun karanta a fito hatim bakiya cewa ya ga katimin auliya amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa shi ya zama shi ne ɗaya daga cikin mangalar katimul auliya. Mun gode Allah wannan mangalar ma da bai ita wannan ya faɗi sunan Shehu Tijjani Abul Abbas, ya faɗi Fas, ya faɗi goma, ya ce na gan shi a Fas, na gan shi a Fas sharifi ne, na gan shi da kaza, Allah ya ba kaza da abin da Allah ya koya shi. Ya faɗi sunansa, sunansa Ahmad. Amma shamsul maghrib wannan rana ta yamma, wannan ajilar katimul auliya da shi muhibbi yake so ya zaci shi ne wannan abubuwa. Wannan ɗaya daga cikin ƙafafuwan katimul auliya ya kadama ya hata ni. Wannan ɗaya daga cikin kodin bil arabi ya ce na yi nutso a cikin gaibu, na yi nutso Allah ya nuna min shi ko Allah ya shayar da ni ƙanshinsa, ko Allah ya nuna min wata alama a ƙasa, amma da Allah bai nuna wannan ba. Ni ga baki da ya ce dan hazara ta na damkar da ni, amma daga baya Allah tabaraka wa ta'ala ya fahimtar da shi cewa a ƙasar yamma yake baƙar fata ne ba Balarabe ba ne, kuma mabiyansa ma duk suna nan a cikin makarunin gaibin Allah ba larabawa ba ne, su ma duk baƙar fata ne, suna maganar larabci amma ba larabawa ba ne, su ma duk baƙar fata ne. Duk gaba gida daidai da daidai da abin da Shehu ɗan Kodo ya faɗa ba bambanci ba. Amma mutane mutum ne aka samu kujera a cikin ɗakin nan ya zauna, Allah ya sa wani ya shiga ya gan shi, wani ma ya shiga ya gan shi, za su faɗa daidai, za su faɗa tunda duk sun gan shi. Duk gaba ɗaya duk sun gan shi daidai da daidai da Shehu ɗan Kodo. Kodin ya faɗi wannan duk a cikin al'anƙa'ul mughrib fi katimul auliya wa shamsul maghrib. Duk gaba ɗaya a ciki ya faɗa. To mughrib bin al'abdi shi ya yi da'awar ya zama ajila, ya zama mangalan katimul auliya. Tunda ba za ka ga mutum ba a irin wannan matsayi a gaban waɗannan bayin Allah, a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da duk annabawa da duk sahabbata da duk abu. In mu je duba farkon tuhatul makiya zai ga wannan zama da aka daga, kuma ka dawo kana cewa ni ne wannan mutum, hankali ma hankali ma ba zai ba da wannan ba. Ko abu ko ordinary bari a irin wanda ya irin wannan bari, kuma abu ya dangana da annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu ne haɗari abu ne da waliyai ba sa wa ko amma bai wasa da shi bare bare waliyai. Dama dai wannan maka katiniyar ta Shehu Tijjani wannan ƙuyar nasa wannan shi ne din a wannan magana. Gode Allah tunda dai hanyar cikamakon waliyai da duk da baki da sai wannan shugaba na Sudan da ya yi da'awar shi ne katin shi ba da'awar katimul auliya ma gaba ɗaya. To Allah ya yarda da shi, amma dai ba magana da waɗannan ma duk da baki da ba wani gurbi na hidimi a asaratu min al-din, ba wani gurbi na hidimi, ba wata magana, ba wani abu daga baki da ta ce shi kuma wanda Allah ya rasuwa
دول يبقوا جوهرة الكمال ياسا شو داني خاتم الأولياء شو داني يا ينوز بوتكين حقيقة محمدية معنى وعصارة حقيقة محمدية ايش حقيقة ينوز بوتكين حقيقة محمدية أين الرحمة الربانية أين الحق الذي تتجلانية دلعات الحق بالحق أتعقى صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعظمنا بها إياه تدهن أولا وقال أعلى ومسلش وصعنا محمد وعلى أحسنة جمش صلى الله عليه وسلم يا كذا شوينا تيوى رضي الله تعالى عنه كم مضى الله صلى الله عليه وسلم وعصان الله dikiru kokarin da annabawa suka suka kusan da bayi da Allah suka sanar da bayi Allah amma sai da Annabi Muhammad ya sanna aka sabon shi wannan da yake tafa da Allah sanna da sai dikiru wannan sanar da shi da malamai suka dikiru wannan salati na waje da dukkan amma ba san hakika ta bayan shi shi dan Abdul Abbas ya bayar ita na duwa annan mamba ya kan kuma suna cewa hidda abokin sa ya sanna aka san shi wuce da yan boss din ga bayi da shi kuma shugaban na shawara da ta shi kuma kowa ne sanar da mushi duka ba gida to alhamdulillah ya ce ana shagakan shin sa illa li sharmi shazai sai dan shagakan shin sa Allah ya shagakan da duka ba gida wannan kuma hancin sa ya kula sai a shi ya amma kirba to balalanta da dune mai yawa kuma kana so kama shi insha Allah da wando da haka ba amana ta zo ne da karan kowa da Hausa kuma ai da Larabci haka dan ai dai abin da kuma ba grabe yake ba ba din da yake shiryawa din da ba to amma falalanta ita ce mabibi ce ta dari ko din ba a yawa ba ba a rigawa ba ba a girma ba oh dan kadan ce daga Allah kuma kowa ya ga wannan abu da ake samu na imani kowa ya ga mutanen a duk duniyar da ya shi kowa ya ga da bayyana da wata shekara 200 da wani abu amma ta gane duniya yau kan yi magana da dika mata ba wata dika masu yi na duk gaba da duniya kuma da imani manyan masu kudu manyan sarakuna manyan malamai manyan sharifai manyan na Allah manyan mai za a za a gani duk gaba da kuma kowa ya ɗanɗana mutum ya yi ya shayar kuma in ban Allah akwai bujjumai manya-manyan malamai manya-manyan shuwagabanni wanda da a wata ɗari na suke a kuma da Allah ya shaƙa musu abin da yake cikin tijjaniya da ke gaba gida suka dawo cikin ta kuma suka ƙara ci gaba dama suna da wannan ƙarfin nasu suna da wannan ƙarfin nasu da suke kai na ƙadiriya wanda suka dawo ci wannan kofa nan da nan ta buɗe sai ga su a gaba ba wai ci baya aka yi da ke gaba gida tun da shan tijjaniya ba duk wanda ya ba mu kuɗi din wani wani ya dawo na ba Allah zai kan kai saboda ya dawo da cika makon wani a wanda ya bar wannan cika makon wani kuma ya tafi wannan ba zai iya karban sa ba wancan duk gaba gida to wannan wani abu ne da mu yan cikin gida abun mu za sani wanda ya yi imani da shi da wanda bai san da ba da shi a kan duk gaba gida amma abu ne da an gwada shi an gani ko babu kowa a cikin dalila sai ni Muhammad al-Tansusi wanda da a kai ɗari da ke yi amma ya dawo cikin tijjaniya ya zama sai da ya shi sahaban shan su dawo wajen guda biyar da shan ya zuba abubuwa to sai da kanzu sai ya shanye abu da yake wajen su ba ɗaya duk gaba haka kawo bujumai da suka yi tashi haka zamanin kai da irin bujumai da suka yi tashi a cikin wanda duk suka zo suka shiga suka zama wani abu da gaba ke ko da yanzu suna da falala sai sai mata mutum dukkan ɗari ne sabida wanda aka dangana ta zuwa gare shi a makon wani ya yi ne kuma yanzu ma za a san na'ajin su kama ya ce ta sace kowace ma ta sace amma da wasiɗar san da wasiɗar sanar amma wannan a rai daga kuma za a san na'ajin san ba shi ya dawo a ba shi da jalla shau da jalla an ya a cikin wata amsa da ya ba wa sahabansa amma tambayar ku
da sanadin dari ga mu daga kawa muka samu shi kuma daga haka san rijalul silsila su su baye ma abotan sila ni na karba wajen wani shi ya karba wajen wani shi ya karba wajen sahibul baitan shi kuma ya karba wajen wani shi kuma ya karba wajen wani shi ya karba wajen shehu da Abu Abbas shi kuma haka da haka a ina muka karba to yanda abin yake sanadun mu mu mun karba wajen shehu ne da an shehu da sai dai a wajen baitan ni da wani abu shekara wajen bishirin shekara wajen bishirin da shida wajen Allah ta'ala an yana yawon bayan Allah yana yawon bin bayan Allah wancan ya kera shi ta can wancan ya kera shi ta can wancan ya ba shi wancan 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 duk gaba ɗaya to mun karɓa wajen shehu ne yawa yana da sanadin Mahmudul Kurdi sanadin alwatiya mudin kuma kuma sanadin sa sanadin sa sanadin sa na alwatiya da shauja yana da wannan duk gaba ɗaya da shauran kuma yadda suka ba shi ɗari goma yana da wannan sanadin duka hannun su amma walam ya qadi Allahu min Allah bai hukunta a wajen su ba mu samu abin da muke nema a wajen su sai Allah ya hukunta a hannun ka kan mu za mu samu abin da muke nema shauja da wannan amma dangana mu a yau malamin mu a yau a wannan dariƙa shine shugaban al'umma sallallahu alaihi wasallam Allah ya hukunta fata ce ma'arifa a hannun sallallahu sallallahu alaihi wasallam ne shi da shawu ya bari ga zikirin da aka Allah ya ba fata su mai ne ga dariƙa da zaka ba su to kuma daga nan kai kuma ka karbiyance su ka karbiyance su duk sifata shi irin na duk sifata shi irin na kana samu tun goma matajen kata irin wannan duk ga karbiya amma shi da ya ce ma abotun faila zai zo rana ɗaya Allah ya san adadin wa'anda za su mata yi irin na kuma aka ga abun a ƙasa da shi ba wai jaye-jaye na ke ko magana ce abu ne aka gan shi a ƙasa da shi da yawa wasu daga cikin shugabannin namu na gani duk da baki da ba addinin gaba ɗaya ta ihsani ma suka shigo ta ihsani suka shigo addini da baki da duk da ɗan nan daga wasu ba ya saba da sai mai izini wa Allah ya hukunta kaka yi ma a hannun sa yake saduwan mu da hadara Allah ya hukunta ka a hannun sa yake dan haka wani ba shi da tasarrufi a kanmu wani ba shi da tasarrufi a kanmu wani ba shi da tasarrufi a kanmu duk da bakiya to don kuna so san falala da rika a wannan ya isa falala da rika kan shehu da a ce yau fata himu da saduwa a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma wani ba shi da tasarrufi ba kawai lakan da kuma yan tambaye dukkan su bijimai ne duk da baki daya in ba dan kasimar aure ya ba ba wanda zai iya musu haka duk da baki daya amma wannan ya isa to bayan haka duk wanda ya shige ta shehu da Abu Abbas radiyallahu anhu ya aminta daga azabar Allah duk wanda ya shige ta ba shi ba azabar kowaye ya shiga ya aminta daga azaba duk da baki kun gode Allah mun yi karatu duka da yawa da yawa a kawai da suka shige ta masa suke yi da suka faɗi haka kwanciya suka yi duk inda wani yake ibada suna irin tasa kuma suna da tasa da suka ɗara masa duk wata ibada da wani yake duk ka za ka zama ƙaramar ibada ko ko a ce babbar ibada da suke yi ne ƙalla ne ga ɗan ɗariƙa da ba yi duk bayan sallah kowanne sai an karanta ayatul kursi guda ɗaya duk bayan sallah kowa ya karanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk ne karanta ayatul kursi bayan kowace sallah abinda zai hana shiga aljanna kawai mutuwa kuma kowa yi in dai duk bayan sallah yana karanta ayatul kursi guda ɗaya to ba abinda zai hana shiga aljanna sai mutuwa yana mutuwa aljanna ruwan duk gaba ɗaya wannan ya rage abin da ya kalli ga suka rike
wani ne ce a sha abin wayo ne to wayo ne daidai to banda kuma shaular aljanna hawa-hawa ce daraja ce hawa-hawa ita kuma wuta Allah ya kiyaye ko daraka ce rufi-rufi-rufi a ƙasa uzumin zai aljanna daraja ce ita kuma wuta daraka ce akwai yan jahannama akwai yan lazza akwai yan kaza-kaza-kaza wani makiyin Allah ne wani kuma ya haɗa da zalunci to wutar wancan da wani ya haɗa da fasikanci wani ya haɗa da kaza wani kuma mubi ne da kowa yake sallah da kai sallah wani ya haɗa da zikiri wani ya haɗa da tilawar qur'ani wani ya haɗa da kaza wani shi ma haka aljanna sa daraja wani kuma bai fi kowa da yawan sallah ba bai fi kowa da yawan azumi ba bai fi kowa da ya fi kowa da wani abu da ya sauka a kintun sa muqamu sayyidina abubakar ma'arifa su kasa ta aikin jinsu shi kuma ba da yawan sallah ba ba da yawan kaza kaza ba dan haka ma su ba yi sake cewa su bi ba sallah zai koya ma ba dama ya san kariya duk malaman fito su koya ma ba nan shi kuma yadda sallar ta ka za ta karɓi zai koya ma ikhlasi zai koya ma ikhlasi zai koya duk gaba duk gaba ba alwala zai koya ba dama ka iya wani dukkan yan makaranta ka za ta shi kuma tsarkin zuciya zai koya alwalar zuciya tsarkin zuciya zai koya ba haka ne duk suke ta biya su irin dukkan wannan duk da wani mun gode wa cewa ita to dan haka mun gode wa Allah kuma dukkan mun gode wa Allah ba alfahari muke ba madadin Allah dukkan mun san abokan mu wanda muka taso da su ba wanda bai san abokin sa wanda suka yi gare gare da bal da da gare gare da bal da kusan gare gare da taya da ya la ba sa wa sai da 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 taya da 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 bonus ko da kota da bonus duka ba ana yi hayan ba duk waya san wanda suka taso da suka yi abubuwa ya kuji ni ya ba dai ko na yi ko ya san da wanda suka taso amma ya duba ya ga shi da Allah ya sa shi a cikin wannan hanya da shawarar wa'ansu abokansa da Allah ya sa ɗaya shi ne da wa'anda ba ruwansu da hanyar ba su shiga ba ya duba ya ga a cikin abokansa dukkan su musulmi ne a dukkan amma ya duba ya ga ɗaya shi ne zai gaba ɗaya shi ne gaba sannan zai gode wa Allah sannan zai gode wa Allah ya san girman ne duk gaba ya san girman da rika ce kuma ba sai ma ga ce wa wajen jaye-jaye ko kala haka zai faru can ba duk da baki ba wudanta ɗan kaɗan ne amma fasadanta masu yawa ne istighfari ɗai salatin annabi ɗai la ilaha illallah ɗai sa'a yamma shi kusan wannan ma wani wani na ganin mai yawa ne mun ta wajen wani yana wa'azi mun yi sallah asuba girma zuwa azu da asuba da kuma sallah asuba muna wurin mu kuma bayan mun sallah asuba shi kuma ya zama su ka ƙaryar banza ƙaryar gobe wani mutum ya ce wai duk safe da yamma yana yin istighfari ɗai salatin annabi da ilaha illallah haji wace mutum zai iya wannan mu kuma ga shi yin zikir a wani kowa sai kwashe da dariya haka mutum yana cewa ba wani mai yin abu ga kuma mutane suna yin abu da za su ga suna ga afan ikon Allah mun gode Allah kowa ya gama ya ce ya gode Allah ga shi yana abu amma ga wani sai yana cewa ƙarya ne ba wani zai yi ba wani zai koyo wanda zai yi istighfari da rumma la ilaha illallah dai salatin annabi dai safi da yawan din jama'a din ya wasifa ya zikirin zo a kai komai a kai ba su ya dari ga mace ma suke rago ragon dan dari shi ma wannan falala ce ya ishi mutum amma nawa ne mazaje masu salatin annabi da yawa nawa ne masu karatun qur'ani da yawa nawa ne masu nawa ne masu neman abincin su halattun su da yawa nawa ne manoma da yawa bayan wannan kuma duk bai hana su jiya jiya muke cewa gadin ɗari da asuba ta masu noma ce tun da za su tafi wajen noman su ne su ta yi duk gaba da ita ma ta yi gadin ta da asuba ta yan kasuwa ce a neman halattun su kuma da asuba kuma duk su fito daga shagunan su dama za ka ga zawuyar da a kasuwa ko gefen kasuwa
kuma su mun gode Allah wanda kuma yana da lokacin da dare da gaji ba ko bai da shi ma da magaruwa shi kuma ya nasa ta kowa da kowa duk da baki mun gode Allah balan tana da balla da yawa tana da madadi da yawa na zahiri da na baki kuwa annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa shawarci da na Abul Abbas amana ba za ta yanke ba har tashi ja ba ranta za a nemi a ce ba da nita har tashi ja kun gode Allah lokacin da aka kayan mata ma sannan ta bi ta fi bayyana in ana so ma abin ya ɗan taɓa ya rawa kowa ya shuɗe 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 da za a ba lokacin da aka kayan mata ma lokacin ta kuma abu ɗin da wata sabida yar addini ce addinin nan namu wa'ina electronic da aka yi a ta duniya wa'ina abubuwa ba na transport ɗin nan akwai mai tafiya da jefi akwai mota mai tafiya da jefi akwai mota mai tafiya da gas akwai injin da yake amfani da fetur akwai injin da yake amfani da gas akwai injin da yake amfani da ruwa ba akwai injin da yake amfani da lantarki akwai injin da yake amfani da hasken rana da kaza kaza ku shi kuma addini addinin musulunci da duk addini ma kafin kuma addinin musulunci ya zo ya mame shi kuma da hasada yake tafiya hasada ce zai tafinsa da an tayar mar da hasada yauwa kun cika shi da jesu ke nan sai ga addini yana tafiya sai ga yana da tun zaman maka Qurayshawa da sun san addini zai kai da ba su annabi yadda suka yi ba lokacin da suka tayar sannan ma lokacin da suka tayar ma sannan ma Allah ya kawo mutanen Madina lokacin da suka tayar aka yi Habasha Allah ya kawo da dace lokacin da suka tayar Allah ya kawo mutanen Madina duk gaba gida to haka an gode duk gaba haka to duk abu ma da ya bangare daga cikin sa duk gaba ba ta kare ba ba iya ba ta dumu wata kama duhurin da wilaji za ta dawo ba zamanin kamewa wafi aikin zaman ƙarshen zamani kuma sakaci ne bai da za ta zama da fa'ila ita kuma ta ƙara a ƙadim haifu ita kuma ta ƙara yawwa to kuma shi ke nan ta fafuwa biyu sun tabbata sun gaba gida sai tashi ya fi gaba gida za ta yi ne duk da ɓacin zamani duk da abin da ake faɗa na zamani amma tana da lafiya kalau 'yan cikinta suna da lafiya kalau da imani da son Allah da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma mai hatta imamul mahdi ya bayyana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce annabi Isa idan ya sauka zai tsara wa imamun gumminku imamu mai yana cikin mu wani malamai suka ce ma'anarsa Qur'ani wani malamai suka ce ma'anarsa mahdin muntar wani su malamai suka ce a ma'anarsa limamun musulmi da kowane ya gaba kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba ta shi ba akwai mai zikirin Allah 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 akan ƙasa zikirin farko wannan ba zikirin na ƙananan wadiyai ba to yana da zafi ya gaba a shi ya hada shi ya ma a rufai suna nan masana a ƙasa ko da Allah tausi ma ya zo ya ƙara fassarawa gaba ɗaya yawwa ذلك أما البيت لا شك لن ترى صراعي عبد الله وشرع مكرا لك الله لا أكد وقت سنداء فإلا بلا تقبل لا أكد وقت سعاري دعاء لما هتقول لنا وإن أي أهو لك الله أسوى نظام جديدة دعاك وكل إزاس يجوى والنظام يسبب مراد الله قومي سيطور قومي annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a kawo tutar dabino wanda mutane nawa za su kasa cinyewa za a kawo mangwaro guda ɗaya wanda mutane nawa za su kasa cinyewa za a kawo za ka za sani da duk 'yan aure ne daga kun mangwaro kamar kan mutum wannan mangwaro a ce ai ɗan aure ne na da ba da ake sha da kuma da kome ne ta da ba ya kafa ne ba ne mangwaro sai za su kawo 'yan ƙanana 'yan ƙanana wata ba su kalala aure ne ga ba
Hati kwa musaka, tara da madadinta yana faruwa da failata duk gaba gida. Abin da zai nuna ma falalarta, a bisa shauran ‘yan uwanta da rikodi duk gaba gida, cewa waɗanda suke cikinta ba sa ziyarar wani wani, ziyarar neman wani abu a wajensa, tare da girmansa tare da abubuwa. In ba dan sun ga wannan abu da Allah ya ba su ba, in ba dan sun ga abin da suka sa, ai ba zai yi haka ba duk gaba gida. Ba wanda bai neman nan duk gaba gida, amma sun samu abin da suke so duk gaba gida. Ba da wulakantawa, mutane wanda yana ɗan yi musu zafi, ba da wulakantawa ba. Wanda ya kafa dokar ya san me ya sa. Wanda ya kafa kuma doka tana ga tana a cikin Qur'ani irin wannan sharadi. Ga shi na cikin Qur'ani sai na kallo da Annabi Musa zai bi shi sai ya kafa mai doka. Fa in tabata ni fala tasala ni an shay'in hatta uzi salata ni wa zikra. In ka bi doka ka kabe da komai sai in ji na ga dama na baka la na ga ya. In ka bi doka ka kabe da komai sai in ji na ga dama na baka labari. Kaga mu yanzu zai ce bakin sharadi. Kai ta kun mutum bi ta zai da ya amma ko me ya gaka. Kuma ba ka ga irin abubuwan da aka dinga yi, aka mahaifa yaro haka. Kai wannan shehi da zai zo yanzu. Ai, da ya kai ɗan yin kari ma, zai ga baki da. To, ku gode a tare da madadin da, ba tare da wulakanta ba. Sufaye sun kafa ɗariƙarsu a kan hanyar sahabbai. Sune ya ɗariƙa na farko, shugabansu, shugabanmu duk gaba ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne jagora na farko. Irin wannan ladabi da suke wa Allah sallallahu alaihi wasallam a kan wannan duk sufaye suka kafa ɗariƙarsu a kan ladabi. To, yana daga ladabi, yana daga ladabi. In dai ba ka san abin mutum to kakan je wajensa, wannan ladabi ne. In dai ba ka san abin mutum to kakan je wajensa. Amma ka zo yana daga jama'i kuwa ka zo kan wali ka tsaya ka ce amma ba na neman komai na. Ai, kamar zai ce in ba ka neman komai na me ka haka. Kamar zai gaya ma a rashin zuwan a nan ladabi ya yi duk gaba ɗaya. A rashin zuwan a nan ladabi ya yi. Amma na neman madadi. Wani yannan wani irin ƙarfi ne da su, wani irin makanakisu ce da su, jazzi na Allah ma yan ƙarfe ne da su. Kan mu je ta ainihi ina da ƙarfi da zai kyan zuwa ba abin da zai ya je nan da nan su kusge shi ya yi abin da zai rasa madadinsa shi duk gaba ɗaya. Amma Shehu Abdullahi Ahmad ya ba wa shekani amsa a kan wannan. Shehu ya ce da shekaru radiyallahu anhu duk wannan halar ziyara nan da ake ba cikin haƙƙin alibi ba. Alibi ina wani ba, ba wani ba, ina wani ba wani ba, duk ba a ce alibi ba. To, shi kuma lamarinsa ya riga ya wadata ma da hadarin Allah duk gaba ɗaya. Mun gode Allah da wannan. To, kuma akwai wani sirri kuma. Yanzu duk in mun yi jawhara to kamar sha biyu ɗin nan daidai muke da wanda ya je ya ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a raunarsa, ya je ya ziyarci annaba duka, kuma ya ziyarci wanda ya yi duka, kuma ai ga ziyara duk ya ce su duka duk gaba ɗaya. Amma farilan mabiyanta ya yi sha'afin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya shugaban Shawki da Abu al-Abbas radiyallahu ta'ala a cikin lamarinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, fuqara'uka fuqara'i, talakawanka talakawana ne, wa talamizatuka talamizi, almajiranka ma almajiraina ne. Wannan raɓawa ce ta girmama, raɓawa ce ta girmama. Akwai ruwa ya sahabbanka ma sahabbaina ne duk gaba ɗaya. Kuma Shehu Muhtar Ibn Kathir radiyallahu anhu ya yi bayanin wannan wanda yake da kyau, ya yi bayanin wannan. Ya ce sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su suka ɗauka gobe suka yaɗa addini suka yaƙi kafirai suka yi kaza,
sahabban katirin auliyai dinnan kuma su kuma suna yaran zuciyarsu, kuma suna gyaran zuciya, suna yaran zuciyarsu, suna yaƙini, suna ma'arifa, suna yaƙar zuciyarsu, suna yin abubuwan da zai gyara zuciya. Wannan kuwa komai a sanadi ya san wannan abu a sanadi ya ke sai dai ya gina da kan fi gaba gida. Domin gogewa fi gaba gida. Wannan falala ce ba a fi gaba gida. Ya zo Allah ya ƙarfafa sirrinsa. Yana daga abin da zai nuna ma falalarsa ma abotanta abin da shehu Jan Abu Abbas radiyallahu anhu ya neman musu, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lamunce masa. Shehu Jan Abu Abbas ya ce, yayin da na ga irin wannan soyayya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake mu, sai na tuna sahabbaina, na tuna ɗan ɗanka ta duka bakiya da wanda ya mun alheri ko da bai shiga ɗan ɗanka da wanda ya mun alheri da wanda ya mun hidima. Dan na ji su da yawa suna cewa nuhasibuka baina yadayi llahi inda kallan nar, zamu sa Allah ya ma hisabi ranar tashi kyama inda muka shiga wuta, ku dai ku zo birke ka zamu tsira da ita mu ne ma hidima da kaza kaza. To shehu Jan Abu Abbas ta'ala ya ce na ji suna faɗar wannan duka baki ɗaya, ni kuma ina ce musu ni ma ban wadatar da kaina bare mu wadatar da wani duka baki ɗaya. Yayin da na ga wannan soyayya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ke mu ya faɗa abin da bakinsa kuma, to sai na tambaye shi, to wanda ya so ni ba bai gaba da ni ba, bayan wannan soyayyar har ya mutu akan soyayya bai gaba da ni ba duka baki ɗaya, da wanda ya yi min alheri ko da bayan zarra ce da mafi yawa bai ƙi ni ba bayan wannan bai yi biyayya da ni ba, haka wanda ya ciyar da ni abincinsa duka baki ɗaya, ya Rasulullah ina son wa'annan dukkan lamunce musu shiga aljanna ko da ba ya ɗari ba, kama wannan ba zai ɗari ɗaki ba wani ma na waje duka baki ɗaya, kuma bila hisabin mala'ika ba hisabi ba hisabi duka baki ɗaya. Wasu azumi na tambayi sallallahu alaihi wasallam ga duk wanda ya riga zikiri a wajena, ko ɗan can wanda ya ciyar da shi ko wanda ya mai hidima ko da ko mai sansa ba ɗan ɗari ƙasa duka baki ɗaya, to shi ko ɗan ɗari ƙasa bayan wannan duk da yake yi, to na roƙe duk wanda ya shiga ɗari ɗin ta ya karɓi zikiri na a hannuna ko a hannun wanda ya karɓa a hannuna ko a hannun wanda ya karɓa a hannun wanda ya karɓa a tashi jama izini a cikin sanadi wani duka baki ɗaya. To na roƙa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa a gafarta zunubansu abin da ya gabata da abin da ya jinkirta, kuma a biya haƙoƙinsu abin da suka kasa biya a biya musu daga taskan Allah daga farallan Allah ran tashi kyama ba daga cikin kyakkyawan aikinsu ba. Allah ya ɗauke musu bincike da hisabi a kan komai su zama suna abuntattu daga azaban Allah tun daga mutuwarsu har shigarsu aljanna, su shiga aljanna ba hisabi ba hisabi cikin jama'ar farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam, zama dukkansu tare da ni a aljannan gilli na makwatakon da Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa na yi wannan amana na yadda sallallahu alaihi wasallam haka kullum da manata, wannan dukkan da amana ce da ba za ta yi ba kuma ba za ta daɗe ba duka ba kiya, kuma an ga ƴan ɗari nan wa'anda suka riƙe ɗari an ga yadda suka rasu, kowa ya ga yadda baban siyar yana ɗari ko kuwa ya ga yadda kakan siyar yana ɗari ka duka za ka zai ko wani wanda ya duka babu ya ɗinka daga za ka za da kuma abu ya ɗari abu ya ɗari ni ma baba na irin ku ne yana wannan abin da ku ya rasu shi ma ba na ce oho da aka zo ne aka lalace mu ba ban sai na irin abin da namu shi ma ya rasu ya a gabansa, ma'ana yana zikiri ya rasu baban ka yana zikiri ya rasu, amma wannan bai sa zuciyar ka ta karye ba duka baki ɗaya. Ko ya Allah kullum a cikin zikiri muke da falalan Allah
badan ko samu wani abu ba badan ko miya dan falala dan muna ganin yan zikirin ne mun karbi dalila Allah zunta wa an sabahum kalma ta takawa Allah zunta mana shi kika ba ki da mun gode Allah muna kai sai da muka go mutuwa lokacin da muke neman sa kuma sannan Allah ya hana mu Allah ba azabi mai kowa ba wani kuma yana da kin abu yana da kin me bai yana da kin me yana shi kuma ya go mutuwa sannan an ga ta ce la ilaha illallah ya fada na ba zai fada ba ba zai fada ba daga ta'arrun ilallahi birrakai ya alka bishdati ka sannu ga Allah a cikin yalwa sai ya san ka a cikin tsanani amma ka ki sanuwa da Allah a cikin yalwa sai a cikin tsanani zai san ka sai gaba ka ki wa Allah zikiri kana da lafiya kana da kaza kana mamaye bayamayan kana ka ke zikiri kaza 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 sai na dan kadan musawsabi na bayan zalika la ilaha illa Allah wa inna qawlu musa da rabbuna na wala yaquluna Allah illa kalina wa rabbi yan kadan ko ka yi kan mai dan kadan ne abu zargi ne wajen nan illa kadan musawsabi na bayan ha la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah diga ba kida mun gode Allah ba wanda ke ga wannan a gidan su ba ko ba wanda ke ga wannan a gidan su ba ba wanda ke ga rasuwar shehin sa ba ko ya ga rasuwar kakan sa ko ya ga rasuwar mahaifin sa wanda wani sai an cire tarbi a hannun ba bai kan bai mun go mun tsallake kakan mu bai ga yana fata hanya ce dole ya ga tsallake muna tun zuwa duk da cikin gabaki ya da tarbi a hannun sa tarbi a hannun sa tarbin waje na ya dawo ina na yadda shi ta hannun sa wannan na ji daji sai aka wata sannan muna yara sai ka wata ko irin wannan abokin mu ma na kwana kwana na wata yara su sai bi mu ne shi ma har yara su ne ya hada shi har yara su tarbi yana hannun sa sai da za a yi wanka sannan ma haka su ta ka fita sai ka wata ka zama irin wannan bi ko ka zama duk dai wanda ya mutu ne tarbi na hannun sa yana cikin zikiri da aje an san dai wannan da lafiya kalau ba sha wuya ba duka ba kila wani Allah kuma duk muna yin ta ne ba don wannan ba ba don ko tafi ya tsaya a hannun ko ba san ba ta ta Allah har ya zama ma alama ya dai kada ka ji dan gari ka ba shi lafiya ya ce ga annabi ya zo sallah da tafiya ne ya zo tafiya ne a kusa shehi ya ba da lafiya wata da Allah da kai da mabarki da shawara ya zo dauka na da tashi ne Allahu Akbar wannan wani ya fara na fitowa abin da wanda ya zo na da su zai ga wani zai ga wani mun gode wa Allah kuma waɗannan maganganu da girman su a wajen wanda ya kaɗan nesa amma maganganu ne na sauki dukkan suna da hadisai dukkan suna da hadisai duk gaba ɗaya za a ga abu mun gode Allah bayan Allah so suke Allah ya rahamshe da al'umma annabi so suke siwa annabi hidima su shiga da annabi al'umma annabi aljanna sabida rahmar bahira gida biyu ne kawai in ba aljanna ba zai wuta duk gaba kiya to so suke su shiga da al'umma annabi aljanna siwa annabi hidima duk gaba kiya to wani kuma bawan Allah ya gama rowa da abun ajiyarsa so yake kowa ma ya wuta duk a yi wuta aljanna dai sai dai shi da ɗan waya sai ɗan jama'a ɗan kaɗan duk da ba gida balarabar da ya fara a masallaci sahabin suka yi masa annabi ya tamsa sahabin sai ce ku duba ba da ya koma waje ne me ya yi addu'a Allah ka gafarta mu Allah ka gafarta Muhammad zan ka gafarta a kowa sai mu annabi ya ce haddarta wasiya ka tanta ne abu mai yawa gafarar nan ta Allah mai yawa duk ya bauwa sai mu ni da kai ka gafarar nan ta Allah biyu a ba mai yabon mutane sai ni da kai kawai a ba balaraba kauye Allah ya gafarta a al'umma kaza wannan ya fi gaba ya gode Allah kuma Allah ya ɗauka ya ɗauke musu tsaki dubbai wannan yau shawar da Allah an shawar da Allah ba su ya faɗa duk wannan
Maka Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mabamanar sa ido guruguru ba abanci ba sun makana sanin shaukta magana ya ce wata biyu da haɓari girin masoyana ko wanda suke cikin ɗabi'ata la'ahata zuwa ila rukuyar ba sa bukata masu su gani ba dai suna zikirin ba ina nan cikin zikirin duka baki da zikirin ya isa duka baki da yau duk a wannan inda ma ya tafi ila rukuyar ci wanda yake bukatar ya gani shi kuma ran juma'a in ya gani ko ranar litinin shi kuma an rubuta shi a takarda haske da shi ta hannun ba ta abu ba ya kai wanda ba ta da riga ta kuma ban da wata alaƙa da shi to shi ne yake bukatar wannan a wani kuma wannan ai ana tari duk da baki ka wanda ya yi hidima ko na ci abincinsa ko abu wa amma haulai amma waɗanda suke kan zikirin na faɗaɗa mina hundi bila shartar ruwaya mazalla ya mura mana su ba sharadin sai sun ga ko sun ga abuta ma'a ziyada ka annahum idina ma'ana tare suna addana idina tare da mun shau ta dai wala yazunnu zan kam ne da koyar da cewa idina ita ma shauran kamar shauran aljanna in ce a ita ma aljanna ce babba firdausul ala ce kawai a sama da ita duk gaba ita kuma firdausul ala rubunta al'arshin Allah ne barak adara ne na kuma ne ma kan sirge da walidu muqtadir ar-rahman annabi sallallahu alaihi wasallam shauta an abul abbas yayi mun bayo wannan na shiga wayannan aljanna ba isali ba ikadi haka kuma wanda ya ganni kawai zai shiga aljanna da abu duka baita amma wayancan kuma za su samu tsari wa ziyada za su samu wannan ziyada na ganin Allah tabaraka wa ta'ala da na shiga hadaran Allah duk gaba ɗaya wannan da alƙawari na gaskiya wanda kuma bai saɓawa duk gaba ɗaya sai dai in shauta na Abul Abbas na cire ko na keɓe banda wanda ya gaba da bayan soyayya kuma ya gaba da duk gaba ɗaya ko bayan alheri ya gaba da wannan ba shi da rukwata na ne kuma ya ɗarika ta duk gaba ɗaya manzo Allah ya mana ramana su mutu a musulunci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lamunta mun ke mamaki ya mutanen da suke ihsani za a roƙa musu mutu a musulunci duk gaba ɗaya musulunci shine ihsani shine imani shine kazaka islam miƙa wa Allah wuya cikin labari shi ma har yau ne nihaya ƙarshe tana cikin farko farko yana cikin ƙarshe ma'ana a cikin addinin duk gaba ɗaya da wayannan hawansa duk gaba ɗaya shi wanda ba ne da cewa idan kun zama to masu riko da su koyayyan to ku yi bishara ku wannan abu da na faɗa matsaukaci duk gaba ɗaya radiyallahu ta'ala anhu akwai inda yake faɗa annabi sallallahu alaihi wasallam ni ma na wannan rabon ka irin kakana Abul Hasan sai na Ali baban Hasan baba sallallahu alaihi wasallam duk masu wata kanan da duk ma yin tsakan mutane duk gaba sai ƙari ɗan ƙari kan su za su samu ƙari a kan duk wani abu da ake da ba wai kowane mutum ɗaya iya kansa ne wannan alheri ya gaba a'a duk wanda ya karɓi wannan zikir yana da ƙari a kai shi ya shiga iyayensa aljanna ko da ba sa da biki ma'aikatu wasu da ba ku wasu wasu biyar aljanna da matayensa ko da ba sa da biki duk da shi biya yi musu da ƴaƴayensa kuma ko da ba sa da biki kuma ba hisabi ba iqabi shara din kan zagi ya zo daga wajensu kuma dai masu ra'ayi da ba ma yi biya ba ko ba ma yi ba ma ka ba da kowa ya biya alhamdulillah labari ya yi kan zagi ya zo daga wajensu kar ƙiyayya ta zo daga wajensu na shehu
mona falada kana sadaka ma azuwa sadakai iyayen matan ka da iyayen matan ka da shirya sadakai inda ba ya Allah a san ku ta ka bangare bi iyayen matan ka sadakan ka wanda suka aure iyayen ka su ma sadakan ka to duk dai sadaka ya shi iyayen kai wanda ka aura a wajensu kai kuma da wa'anda suka aura a wajensu kun gode Allah wannan magana ba Qur'ani ne insan annabi ne sallallahu alaihi wasallam duk kun shawo da abubuwa duk da baki daya kun gode Allah Allah ya ba mu haƙiƙi ya jada rayuwar mu a ciki ya karɓe mu a ciki mu tashi a ciki a farkon annabi sallallahu alaihi wasallam sannan shauki dan abul abbas sai yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mu kai ahmad masoyi na ina san ka kuma duk wanda yake san ka ma ina san sa kuma duk me san ka wanda mutum sai yana wali shi ma warai da gaske man adali waliya hadisi inda ta ce da faqad azantu bil ardh wanda ya gaba da walina na yi mai izinin da ya yi gaba shehu jana abu gaba sai ce muna fahimta a cikin wannan hadisin ashe kuma man wala ni waliya duk wanda ya sau walina na rike shi maso tunda duk wanda ya ki walina na rike shi maso ko kuma wanda ya sau shi ba na rike shi maso shehu jana ya ce muna ganewa a cikin wannan hadisin kuma wannan kalmar tana kushe tunda wanda ya gaba da shi na rike shi mai kuma ashe wanda ya so shi kuma na rike shi mai kuma duk gaba Allah ya sa mana sarfa barka da nan sarfa haka sallallahu alaihi wasallam ya ga mu ya yi rama da wani kaka da duk wanda yake so na shehu dan Abu Abbas kuma a kowane hali yake kowane hali yake ke Allah ya gyara shi ya a kowane hali ga to ba ka shi na bakin wa'in nan magudu da kuke faɗa shi su suke koya abu to kan mu faɗa bishara mazana sa bashiru ku dinga yin bishara wala tun da ku kanku kore min da ba duk ga baki da annabi sallallahu alaihi wasallam annabi ta gaba ɗaya ta tafi bishara sai kawai tarau bishara sai kawai tarau ya rasulullah ne bishara ya ce mutum ya gabo farki mai kyau ko a ganan masa duka baki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai bishara ce ta rabu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duka yin bishara shi kan manzo Allah mai bishara ne a cikin kansa mai wani bishara ne duka baki da ikon Allah hatta shauran addinai za ka ji mai wa'azi sunansa mai bishara mu ne ne namu mai wa'azi sunansa mai gargaɗi da azaba ko mala'iku masu kula ke suna nan zai yana da wani mai sa Allah ma halice mu ya san wannan azaba zan ce gaba yi kun da kaza kaza bashi bai bisha ma ya fara Allah da azaba kan shakar ku mu'amala wace uwa Allah zai ji da ya azabar da mu ne muka gode masa muka yi imani me Allah zai da azaba Allah ya halice mu ne ya girmama mu da karramna bani adam duniya da lahira daga kuma zunubu bai isa komai ba zunubu bai isa komai ba sai dai mu ɗauko wa Allah da zuciya na lafiya ba mu tara Allah da kowa ba hadisi ne din da ta ce duk wanda ya zo da tara da kowa ba zan zo da cikin ƙasa na zunubi zan zo da cikin ƙasa na gafa an gama duk da baki da kun gode Allah bazan sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sharifan da mun sha kawo kissas mun sha kawo kissas mun sha kawo kissas sai da Ja'far Sadiq sharifi jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani yazo ya ce masa kai shugaba kai aka ce ka ce duniya san ka dan aljanna ne yace ni na fa dime sola a aljanna ce to mutumin banza ne ba
mutum banzani ita sai Allah ya darbe shi da rashin lafiya ko Allah ya darbe shi da talauci ko Allah ya darbe shi da wani abu sai Allah ya wanke shi ya zama aljanna tare da ni to don Allah ya darbe shi da rashin lafiya ba ko talaucin ko wani abu ita idan ya zo mutuwa sai Allah ya matsa shi ya sha'u ya mutuwa don Allah ya wanke shi shi ke nan da ya mutu sai ya zama tare da ni aljanna ce don Allah bai matsa shi wajen mutuwa ba ba sai ce idan ya zo kabari sai kabari ya matse shi ya matse shi ya shawuya ya shawuya sai Allah ya yaƙe masa sai ya zama tare da ni ya tashi kama aljanna ce don kabarin bai matse shi ba ita shi ke nan yana zuwa kama ya gaba aljanna ta Allah shi durmuza hancinka shi ne wani ya dace sai an shiga wuta wani ya dage sai an shiga wuta shi kuma annabi da magadansa da jikokinsa da magadansa su kuma sun dage sai an shiga aljanna to magana ya gaskiya alhamdulillah mun gode Allah ba annabi sallallahu alaihi wasallam tunda sahabbansa ya musu bishara aljanna yan badar 313 ko da sha wajen biya duka ba da yan badar duka ba da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsuntaye ku duka baki ya ce ku aikata abin da kuka so ya aljanna ne ku to ko ma'ana su aikata wani abu masha Allah amma ku aikata abin da kuka so ya aljanna ne ku da su sai na asharatu mubashirin annan da ake faɗa goma da aka yi musu bishara da aljanna ai su ma yan bada din ne duka baki da ga wayansu mutum goma wanda manzon sallallahu alaihi wasallam ya bishara aljanna ya buka kun dari ko kaza kaza sai dai wayannan malamai suke cewa abin da yasa ake faɗan wayannan saboda a lokaci guda a zama ɗaya annabi ya musu wannan bishara duk da baki da to annabi ya yi wa sallallahu alaihi wasallam tuli bishara aljanna amma duk ba su lalace ba to mun gode wa Allah kuma mun gode wa Allah shehu dana abul abbas ya yi mana bishara da ranar shiga aljanna da kaza kaza albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba za mu lalace ba lalataccen ko an ba bishara ko ba a yi mana bishara ba lalatacce ne shi da ubangijinsa Allah ya shirye shi ba ba wai bishara ce ta lalata shi ba kuma ban da haɗari bisharorin manyan walewa an so mace musu alewa ai haka ne rain yayi abubuwa duka ba Allah ya ce bashri ayi bishara wannan ke daga baki da sallallahu alaihi wasallam ibn al-mashriq ke cewa shehu ya ga ya mana shehu da na abul abbas mana shehu da ne ka tana ce da annabi sallallahu alaihi wasallam wannan falala ke bance take da wanda ya karbi wannan zikirin a waje na gaba da gaba ko kuwa da wanda ya karba da tsadin nika duk yana cikin wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ka yi wa izini shi kuma ya ba a wani kamar wancan ya karba daga wajen ka daga hatta shi kiyama duk wanda ya bada duk ahin shi da yake bayarwa duk shehu na mahaga sai sun yi salatul fati uku baban su shehu ya fito baban su shehu ya shehu abdullahi sai mutum ya yi sa zai ba da dalila sai ya yi salatu da fatu ya yi dindima su cikin shehu duk gaba ɗaya mu kuma mun gode Allah da zaman nan sahibul bayyat har yau da shehu tijani sai mu yi dindima su cikin sahibul bayyat a yi dindima su dindima shehu Allah ya yi ba duk da bai yi rafa sai ka yi dindima su sai mu yi dindima su mun an yi a shafe fara sai almajiri ya tashi almajirin shehu wajen tambayar da rikin wajen tambayar shehu abdullah to mutum bai yi ba sai ce har yau da almajirin shehu da sai dai ta bayan talabulan sanin talabulan sanin gaskiya salatu sa ya yi abu duk gaba har yau ta gwanda wanda ba na tara shi ma duk wanda ya kafa wajen mai izini daga na hata shi kama a wajen shehu da ya kafa abul abbas radiyallahu ta'ala duk gaba wannan falalar a haɗata ka gaba ɗaya ga wanda ya karanta gurbin duk da baki ɗaya mun yi bayaninsa a cikin
رجل الحديث والقرآن شو بشو سامي كافران رضي الله تعالى عنه يدي تشيوا شو جاني بيوشي با يروبو دوانا ونور جيدا من الله صلى الله عليه وسلم يباشي ناسا إذن تليدين كتارا تحبت إيه الرومة كما وانا ناسا تشيد إن تليدا سا دقا ما يجا شو جاني بيوشي با يروبو دشي حشو جاني يصف أنتو يحيكي أنتو ألم يزل الشيخ رضي الله عنه أفضل على الأذكار التي كان هذا صلى الله عليه وسلم إلى أن اتصف وتحقق بالمعرفة والتمكين في اليقين وكمال التوحيد وشهود الخلق من الله تبارك وتعالى والفناء لله والغيبة عما سواه فتوى في ذلك مقامات اليقين كلها من التوبة والزهد والصبر والشكر والكون والرجاء والتوفيق والرضا والمحبة والمحبة شو جانو جل عني وانا اللي اقل اقل اما يا ريك تلك باكيا هل يسع روح تهدي يسف انتو يحقيق انتو يما عرف انتو يتبطو اتسين يكين تلك باكيا يسع متك التوحيد دكالن سويا دكالن دكالي واجتن هدران الله ابدا وليسكتو فنالي da arewa ƙarar da wani Allah duka bakiya Allah ya naɗe masa muƙaman da ɗaya gini duka bakiya tuba ya zama mai tuba ya zama mai zubudin duniya mai tsantseni ya zama mai haƙuri ya zama mai godiya ga Allah ya zama mai tsoron Allah ya zama mai ƙauna wajen Allah ya zama mai dogara ga Allah ya zama mai yarda da Allah ya zama mai soyayya da Allah wannan abubuwa ne kaman mutum ya ji irin na kowa ne amma kuma da ɗaya ɓangaren nasu inda ya fi kamar shauta na ajiye da ya wani wutu biyu na kasa na ya hau ƙamun tuba to ayan ka san kuma wannan wata babban magana ce tuba ne kan kowa hannu ma yanzu asar rulla da na hau ka a wannan gaskiya ne amma ƙamun tuba kuma magana ce babba kana ce babba fatubu ila barikum faqatubu anfusakum fatubu ila ubayyinu amma ya tuba ya kashe kanku sai ka kashe kanka kai kaji ba kanka ba wai ka dauka kullu wannan na zahiri ba sai ka yi bana ido sannan kai muqamin tuba to ka tuba saboda ita hadaran Allah in kana ce mata ai na tuba daga zunubai ko ai ni ba na yin zunubi a ai daga ka kama ba ka taba wani zunubi ne da ba zunubin da ake hada shi da wani sai ka ga ƙarfin Allah da ikon Allah da iyawan Allah da komai na kai ka tsaya ne billahi Allah ne kawai ƙa'iman ya tsaya da zatinsa amma komai ya tsaya ne da Allah duka bakiya haka zuwa ma'ana kai gudun duniya karkasa mai kyau karkasa da za a tsantseni da kara-kara so idan su ma ya duka baki daya a'a kai zuwa daga daga abin da ba Allah ba in ba haka in dai kai samu wannan rodi to sa duk abin da ga tu duk abin da ga dawo zai tuke ka a wani masu samu wannan rodi da ko ka ki cin komai ma ƙara hijabi na ku gani sai haƙuri haƙuri cikin hanzar ana shi ma dai da yin wannan nasarar da aka sani da kuma haƙuri da hadarar Allah ba samun hadarar ba zama da ita sai godiyar Allah godewa Allah kuma gaba yau ba za sai ka mai wata Allah komai na sa inda lamu ba zuwa zula ma na ce da ahadi sai ka mai da amana duk da masu sai ka mai da abadatu zuwa hazara sai ka mai da nisabudin nan zuwa ga hazara duk da masu ya wannan amana da Allah ya ba wa kowanmu kudura irada ji gani magana kudura irada sauko basaru alamu tawali wai na suka kuda ba sai ka mai wanda Allah su ka san ba wata kudura sai da Allah ba wani irada sai da Allah ba wani ji sai da Allah ba wani gani sai da Allah ba zaka dinka ba to sannan ka gode wa Allah dinka ba sai ka hu koran Allah dinka ba akwai wannan Qur'an da ina tsoron Allah ka kai ya azanta ni gani da haka ne tsoron Allah ina tsoron sai kai ya azanta ni
Quran azaba Allah yake koro ba Allah da Allah zai ce ya kulla jahannama da ya je farka Quran ranna yana san Allah dan Allah ya shigar da ni aljanna wannan duk muna so Allah ya bani haka amma ana yana san aljanna Allah ke da Allah zai ce ya kulle aljanna ko wannan ranna zai ce to masallaci sai an jima masallaci sai an jima to akwai rigunar rabi'atul adawiyya ita ce mai zikirin Allah ina bauta ma ne dan ka sana aljanna ka to hanani ina bauta ma ne dan ka ka sana au ka sani malamai suka yi ne to ke dan ya kike bauta ma tace dan ya isa bauta ma ko ba shi da bauta ba shi da aljanna wannan bautan manzo Allah ke nan manzo Allah fa ana awwalul abidin manzo Allah ne farko wanda ya bauta dahaltan Allah ya sadu lillahi ma fi samawati in min shay'in illa yasadu bi har da annaba ma ta tabbi har aljanna ma tana tabbi manzo Allah ya wani abu ya bauta Allah manzo Allah ya kira shi ma'ana wannan shi ne da manzo Allah ya kira halitta ko gabaki sabida fa ana awwalul abidin awwalul muslimin da kaza ko gabaki da to haka ne to lokacin da yake ibada tun kawo wannan abu dan me yake ba mu da bari a ce Allah mun ta ba Allah wa ya ce yana yi don zacin Allah don Allah ya cancanta to amma wannan ba Allah ya kai mu misali ne na manya Allah ya kai mu barka annabta wa raja'u da kauna kauna abu da yake wajen Allah duk da baki da kauna hadarin Allah da tawakkul wayannan duk da baki da su su ne muqaman yaqini kuma su ne yaqinin ma duk da baki da yawa mutane suna karanta su mutane da suka tabu daban da suka tabu daban sai wanda Allah ya mabbata shi sannan sai ya ga ne ma'anar su ma ya hau su karanta su daban sanin su daban karanta su daban wani karanta yi wani kuma sanin su ya yi wani kuma ya zama su daban Allah ya mana duk da wani a kuma shauta na Abul Abbas ya kai muqamul hatimiyya hatimul awliya farkon watan al-muharram shekara ta 1214 a kuma ya sadu zuwa muqamunsa na katibiyya mai kaula kutubul maktub daga asafa wannan watan da kamar daren 18 da zuwa kama fi safa bisa mani a shara kanar kwana 18 da shige na watan safa a pass shi kuma ya kai wa Allah ya raya pass bin da baki da kodiyar lafuta ala kuma haka yan dalila su bisu ke wannan bibili kowa ba zai mutu ba sai Allah tabaraka wa ta'ala ya kai shi wa'annan abubuwa duk da shauki da nan ya kai bin da baki da wani ya mutu ba ko kuwa shauki dani ya ga ya isa ya kai ya lakana mai irin wannan nasan da yake yi a kan wannan duka baki da ko kuwa Allah ya kawo shi zaman sahibin faidati da zai bayyana shi ke nan ma shi ma ya a lakana ma wani biya awon nan to na zaɓa na sahibin faidati kam kusan ma sai zama kamar kowa da kowa kamar duk ɗan dari kamar a kudi alibi sabida abun Allah ya sake shi ya yi sauki kuma dama bisharar da shehu tudani ya yi duk da baki da kuma mun gode wa Allah zamanin ya zo ba wai zamanin ya zo muna magana ne dabbe ba wai alfahari ba mun gode Allah zamanin ya zo kuma an ga haka an ga bisharar da shehu tudani ya yi da Allah ya tabbatar da ita alhamdulillah yan zamanin duk sun samu wannan Allah ya da sai su ko sun shauta na Abdul Abbas radiyallahu anhu Allah ya kare ta da shi shauta na Abdul Abbas radiyallahu anhu fari ne an shayar da shi ja madaidai ce ba dogo can ba a gajere ta ba amma ya kula ko mai hasken furburasa gashi da fari ne radiyallahu ta'ala sun ce yana dan shekara 50 ka ce yana dan shekara 70 ko 80
to bari kuma da shekara 80 din amma dashin safari yana kirbi radiyallahu ta'ala anhu yana da gwancin murya daima a cikin shiru yana da kyakkyawan murmushi radiyallahu ta'ala anhu gode Allah sifa kakansa kuma ba ma karwa akai ba har yau laraba marokan musamman daga irin kamannin su da komai haka kaga abokaniya wannan haka kaga mutanen da za a cin da za a kira wani za ka gani sai ka rantse da Allah da za a ce ma wannan shi ne an zama ma da kayan ji ka anar a cikin saboda tsofaffin gasuna a jikinsa zai gaba gida yayin da shehu radiyallahu anhu ya gama haddar qur'ani iyayen suka sa shi a hannun an kuma ban bayi iyayen suka sa shi a hannun malamin makaranta kuma har yi shekara 20 radiyallahu ta'ala anhu sai iyayen su kai ma aure suka samu sharifi ya kwas suka aura masa radiyallahu ta'ala anhu suka yi shekara da matarsa radiyallahu ta'ala sai Allah ya kawo annoba a Fas aka mutu da yawa ainihin mafi aka mutu da yawa shi ma mahaifiyar shehu da mahaifinsa rana ɗaya suka rasu shauɗa abu al-abbasi tunda ya ga mahaifin nasa ya rasu ce shi ya samu hanya mana zai fita ƙaro mini kuma yana karanta maganganun bayan Allah wallahi bai san me ya ma'anar wannan abu yana so shi ma ya riga fahimtar me ya waɗannan maganganu ya tattauna da matar to ne irin wannan zamani ni almajirci da ta ce ya dace na fura mata bare wannan zamani wannan ana magana sabitu wani abu sabitin biti tunda aka yi bai sabitin tasi to sabitin biti wannan lokaci duk ana yi sai da bayi wani kawai ya buga ruka zai iya buge ka akan hanya kawai ya samu mai ko ya ce ba wa ne ya siya bayan da za a yi lawan aka fita da su afirka aka fita da su amerika aka yi za ka za don haka mutum shi kansa ya yi iya bari a ce ya fita da mace zai gaba da shauka ne ce wato ga abin da ake baiwa Allah ta yi kula ta yadda wannan shauka ne azurta ta da abin da Allah ya kore masa da ne da mutum wannan shehu ya fita ba ya fita sannan suka haɗu da abin al-hasan al-wanjan shi ya gaya masa kai kun ke mai rage na duk abin da kake nema Allah zai baka da ka koma gida kuma gida da na yau shehu jani addu'a saboda tsababin umarnin bayan Allah sai shehu jani ya dawo gida ya ɗan yi safi a sanayi kuma fita wannan fitar ta ƙarshe ce har aka mutu ba a dawo ba radiyallahu ta'ala anhu wannan fitar ta ƙarshe ta biyu kan har aka mutu kuma shi biyar radiyallahu ta'ala anhu gode Allah ta baki da ta bai kyau ta muje ya yawo ya gano duniya ya gaggaro abubuwa ba alheri cikin namiji da bai yawo ba alheri cikin mace da ta yawo don kan kanta ya waye ba kowa zai iya manta kanta ba don ta kaka an dabe ba sallallahu alaihi wasallam bin da bai to shawo da jalla an sai ya saki wannan matar ya fita zuwa neman lamarin Allah bin da bai bayan Allah ya tabbatar mata duk abin da yake so bayan Allah ya tabbatar da duk abin da yake so ya sayi bayi guda biyu ya ɗan kasu ya aure su don ya samu falala hadisi ne mutane uku Allah yana ba su lada biyu in kowa lada daidai ake ba shi a mutane uku Allah yana ba su lada biyu wanda ya sai bai wa ya ɗan ta ya aure ta Allah lada biyu zai dinga ba shi da bawan da yake ƙarƙashin wani yana hidimar mai gidan nan nasa kuma yana bautar ubangiji bautar ubangiji ba ta sa ya ce ba zai bautar mai gidansa ba shi ma bawa ne yanzu a zahiri na wani bawa ne na Allah amma kuma yanzu bawa ne na wannan daga koi yawa wannan hidimar kuma ya ɗauko wa lokacin sai wa Allah ba Allah zai gaba shi ta biyu shi ma daga da wanda yake kan wani addini da kirista ne ko mai hude ne ko ya taso mun shi ga musulunci shi ma yanzu Allah ya ɗauki biyu zai dinga ba shi mu ya musulunci da aka haifa a cikin rana ɗaya ɗaya ai ba komai ba
radiyallahu ta'ala anhu da Allah ya nuna masa da sai bayi guda biyu ɗan tasu ya aure su ɗaya ita ce sayyida mabruka ita ce baba sayyida mabruka ita ce baba sayyidi muhammad al-kabir wa bannan shehu sudan abul abbas sai ta biyu kuma sayyida mubaraka shehu ya samu suna ɗaya ya samu ta mabruka ɗaya ya samu ta mubaraka mabruka ita ce baba sayyidi muhammad al-kabir mubaraka kuma ita ce baba sayyidi muhammad al-kabir Allah ya ƙara ya da a gare su radiyallahu ta'ala anhu mai jami'a ya ci gaba da faɗar darajoji da girma da karamomi da Allah ya ba shi wuta na abu da basu duk bayan Allah yana ba su karama duk wanda ya nafula ta alheri hadisi wannan hadisi na ma'adali wanda ya faɗa da tuntun wannan hadisi mukaddar aya ya faɗi waye wani mutum ya riƙe farillarsa wannan dole Allah yana so amma kuma yana so ya buɗe wata ƙofa ta soyayya tsakaninsa da Allah kuma sai ya riƙa nafula wala idza abdaita qarabu ilayya bi nawafil al-qayd wa ta'budu ko fa idza ahdathu kuntu sam'ahu allazi yasma'u wa basarahu allazi yabsiru wa yadahu allazi yabsiru ba wala bai rushe ba yana nafulolin alheri har in so shi yanzu kuma kana so Allah ya sama kuma ya karɓiya karɓar riƙa kuma rai da waye na abu da bai hau kanka ba kuma kai ce ya hau kanka abin da ake cewa Allah bai kora ma ɗin ba kai kuwa ya kora a kanka ku sai ku buɗe soyayya da Allah da ba za ka ba ta wala ya zana abu ya ta kafa mai ɗaya nuna wafin da kai na hatta bu gimba bawa da rushe da yana kusanta da gai dina wafin da ta na fi buloli na alheri ba fari buɗe ba fari buɗe ba na buloli ha in so shi to ni kwa yan naso mutum ɗaya na rai zuwa yi ba idza ahabtu in naso shi kuntu sama'ahu allazi yasma'uni sai in zama jin da yake ji da shi shi asal yana ta wani malami ya sai fassara wannan hadisi ba irin wannan fassara da malaman mu da sauran ustazai suke ba ma'ana kuntu sama'ahu allazi sai zama bai jin komai sai qur'ani ba haka Allah ya faɗa ba ba ce ibeji zai tun komai sai ni shi ne za a iya cewa komai tun komai sai ƙwa'ani da Allah ce ibeji zai zama zai tun komai sai ni a'a Allah zan zama jin gaba daya kun san abun da zai zama zan zama jin sa wani haɗari ne ba zai fasar ba zai ji ni ba ko da zai ji ni ne ma haɗari ne za a yi cewa iya ma'ana za ka ji Allah ba za ka ji maganarsa ƙur'ani a'a wannan kwan zan zama jinsa kuntu sam'ahu allazi yasma'u zan zama ganinsa ce ma'ana zan zama ganinsa zai dinga ganin ƙur'ani zai dinga zuwa masallaci zai dinga ganin abubuwa zai dinga gare-gare kan biyar su gobe da zai ya yi kyau amma ba haka na abin ya fi ƙarfin haka zan zama ganinsa mun ta san abu da biya sau ba ba sa abu da zan zama ganin da yake waye da mutunci zan zama hannun da yake daukar abu da yake zai zai dauka sai qur'ani da sai hadisi sai halan dinsa yayi kyau shi ma yana da kyau amma ba ce zai dauke ni ba a zan zama hannun da yake dauka da ga wani daga cikin malaman saudiya bawan allah ya fassara wannan hadisin mai ban dariya ita ba irin hududin da su baye suke faɗa ba haka hadisin yake nufi ba irin hududin da ma'anar hududi a ce allah ya sauka ba irin wannan ba ya gama karatun ko abin da ya ce wa ke wani sai haɗu hadisi ne ingantacce ba sai yi irin bukari duk gaba ɗaya hadisi ne ingantacce allah ya sanar da mu muradin da ce suke mu dai a zakanmu da iyakarku yayi da iyakarku wani bawan allah da ya kawo wani hadisi da allah yake cewa zan kalle shi da ido na ta ɓoye ita wallahi ban san fassara wannan abu ba ne wannan idon allah ta ɓoye ba
Allah ba san fasar amma ni dai na yi imanin ma'ana Allah yana nuna girman abu ne eh ga ya kyauta dai ga ya kyauta a ba ce mun da dai ka haka ake wannan abu yana daga cikin mutashabihati da wuya amma kuma fasara sarari dai ko kusa kusa wanda haka ne dai karba shine kaza kaza mun da Allah ya ba shi kuma sani dai ga baki ai ne tunda dai da masu nawa da kai kuma Allah zai kai su ai su kan san me ya fi ga baki tunda yanzu aka ce jibin ka area ya Kaduna ne da ita ai dai jibin Kaduna zai ta kama aka ce area Afirka ce da kai ai jibin Afirka da za ka ga Ghana za ka ga Senegal za ka ga Nigeria za ka ga kuma ka ce area duniya ce da kai ai za ka ga duniya ko wanda ba shi da kebul din ya ce ƙarya ne kai ka ce ƙarya ne an ce ƙarya ne ba kai tunda kai kana gani to duk wanda wannan hadisi ya tabbata a kansa ai shi yana gani shi yanzu ko me idan san ya san din gaba ki da dan wani ya ce ƙarya ne shi Allah ya sa ya gani din gaba ki da warjina zan zama kafa sama da yake da kai asala ne ya kawo ragowa hadisi ma sai ragowa illa su ba zaman gida akwai magana suka dadda da zuciyarsa da harshensa da kaza kawai rukuwa zan zama shi ma gaba daya duk gaba daya wannan ko ba ku ne a cikin nakon wajen alkai ne a cikin sai wannan ai ya isa to mutum ya zama haka diga yanzu ya zama kalifan Allah tabaraka wa ta'ala yanzu yanda TV din nan abu mamaki TV da take ɗakin ka din nan idan ba ka sa mata ko ariyan nan garin ba ma ba ta kama kowane gidan TV ba ne kyau sai ta zama kamar ruwa to dukkan mu TV ne dukkan mu TV ne wani iya ariyan kuma ruwa sani ka wani ya ƙara wani ya ƙara wani ya yi da wafin da kayar ma yanzu hadara ta jona da shi Allah ya zama jinsa ganinsa barkalinsa duka na kai suke magana a kan wani bin da baki to shi sa ga annabawa suna abubuwa mamaki suna bi kaza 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 da ake ganin bin da baki da ya shafa abu sai ya albarka ce mutum ka kaiwa katon kawai karka ya shafa shi katon yake gani kai ku kasu wannan ayyana wa fi da khair Allah ya bashi hadin sa inna allazina yabayuna ka inna ma yabayuna Allah yadu Allah fawqa aydin duka baki da ya shafa abu sai ya albarka Isa al-Masih Isa mai shafa duk abin da ya shafa ya albarka ko Isa wanda aka shafa ya albarka duk gaba da ta za ga shafa a cikin addini ke duka sai da yana ganin wannan ya duk gaba da kai inda baka san abu tsoka da nama kawai kake gani kai titi kawai kake gani amma wanda ya san me ya zona a cikin ya san ya zona mata idan duniya ya san to da zai hana kuma na Allah ya zona mata idan lahira ya zai hana na Allah ya zona mata idan hazaran hannu duk kai na wafi da kai an kuma ma so tin ya dan ya ta kula ya ce ba zai yi ba to ce ko na gaskiya ne kuma Allah duk wanda ya yi ma da shi baya daga cikin ba faɗa za ka yi da wanda ya yi ke da ba ka san baya daga cikin ya zai ka yi tausayin sama duk za ka yi ma addu'a Allah shi ma ya sanar da shi ko ba ka ma shi na ba wai kawai kuma kana rigima da shi ba har abada ba zai sani ba kai kuma da Allah ya sanar da kai da falalarsa har abada kai kuma za ka dawo ba ka sani ba to ya za a yi sai a yi hakuri da raunin kai Allah ya ce ka dinga faɗar sawaba ka dinga faɗar iya hankalin kowa dinga baki da mu gode Allah ka dinga baki da yana da wannan shi ake cewa karama to bayan Allah duk in suka hau wannan tauhid sai ga suna karama saboda hadisin ya faɗi karama wala in sa'alani dawudi yana mun yawa kai zan ba shi ai karama kenan in ne mun tsari na ma zan tsare shi ai karama kenan kuma akwai babban hadisi babban karama Allah yana da wayansu rubba ashas a gaba da zai tun rai dan aka sama ala Allah na barra yawa mutum da ba kowa ba ana ganin sa ba kowa ba to bai sa kuma kullun ai ta zama ba kowa ba in ya kai wannan matsayi ko ma bai yasa saboda ai wayanda suka kai wannan matsayi a fadar manzo Allah shi wannan hadisi ai kikkiawa ne
kuma kamar yan gidan yan gata duk da wani da yawa wanda lau a kasama ala Allah da zai rantse wa Allah da abu Allah sai ya yi ba wai kai ya roko ba a ayar ya ce Allah wallahi sai ka yi kaza kai ba hadisi ne ba wannan ba wani ya yi sai ba wannan ba malai ba su yanka shi ba lau a kasama ala Allah da abarwa huda sai Allah ya kubutar da rantsuwarsa sai Allah ya abu ba ma ko a ko da yaro da Allah sai Allah a'a shi zuwa ya rantse wa Allah wai ta Allah wallahi sai kai abin nan duk ga baki ya kai go Allah ya ba mu albarka su duk ba mu Allah ne ba wannan ba wai sai ya tsaka wannan wannan magana duk ga baki ya to kuma dai manzo Allah bai faɗa abin da babu ba Allah shi ya san kowaye Allah shi ya san kowaye Allah ya ba mu albarka su amma zamanin Allah da yawa mutum ko yana yin abu da ya san da ko dai mun ce na Allah kai na amma dai ka taba wani shawara da Allah yana cewa ka ji tsoron mai tsoron Allah saboda addu'arsa ka ji tsoron mara tsoron Allah ma saboda keta alfarmansa shi da ruwansa da sai keta mutunci duk su ne ka ji tsoron su ka ji tsoron mai tsoron Allah shi kuma tsoron Allah in dai ka taɓo shi ba haƙƙin ka ya taɓa ba in ya buga ma shi kuma tsoron Allah su zai taɓa ma haƙƙin ka in ya buga ma wanda addu'a sai an tauna ma ruwa ba hudu da lai zai gara ya Allah ya yi haka in yi ma addu'a kai ai haka sai yana cewa da'awatul khair da'awatul sharri misra batil sai shi da in ya buga addu'a da ba ta da kyau ya ga wani azzalimi kamar ya sa ta kombi ne yayin da'awatul khair duna hal anwar in kai addu'a alheri ko dirgije bai sai ya zuwo da alheri irin yadda wannan addu'a za ta zuwo da shi duk gaba ɗaya duk gaba ɗaya wani sarkin wani gari a magaribi ya kawo an kawo karo wani daga cikin almajiran shamsu da almajiransa radiyallahu ta'ala anhu almajirin shamsu da ne da gaskiya gaskiya ta haka to shi kuma sarki yana kin din kun bara wa ila Allah bari a ce kuma almajirin shamsu da ne haka kawai ya dinga kallaza masa sai wazirin sai ce Allah bari wannan ba ma jin shehu Sudani ba sai ce ko shehu Sudani ne yanzu kuma kai ka san shi ba san shi da faɗan wannan magana kwana biyu sai wani sarki ya kawo garin yaƙi zamanin ya bukuwa a sarakuna kawai sai wani sarki ya kawo garin yaƙi ya zo ya yi nasara ya tushe garin aka bindige wannan sarkin a kan titi sai da ya kwana biyu ya kumbura ya yi suntun sannan aka yi sulhu aka yi komai kasan ke da ke shafi abin da shi sannan aka nada wannan wazirin shi kuma ikon Allah wancan san ke shi yanzu na yarda kai kuma ka zama yaro na dan aiki na anan gari na nada ka sarki a kashi na kai kuma hakim wannan wazirin kuma ya zama hakimin gari sannan wannan sarki ya koma da dindina sa sai dai duk shekara a dinga kai ba haraji duk ga baki da da aka je aka dauko wannan gawa sai wannan wazirin ya dinga faɗa a gurin sai ce duk kasan shehu Sudani ko yanzu kasan shehu Sudani ko radiyallahu ta'ala anhu yana daga abin da Allah ya kebanci shehu Sudani abin Abbas da shi wani ma kasabu Allah da yi idraku da mai ulumul muhammadiyyati yana daga abin da Allah ya kebanci shehu Sudani da shi Allah ya sa ya riske iliman haƙiƙa muhammadiyya duka ilimai su 111 ne nau'i 111 abu su 111 ne ilimin haƙiƙa muhammadiyya shehu kuma shehu Jani Abdul Abbas ya ce amma kowane ilimi kullu ilmin min ha kowane ilimi daga cikin ɗayan nan yan kasu ila mai ata alifin wa 11 alifin ya kasu 111 yanzu 111 sau 111 wannan ne ilimin haƙiƙa muhammadiyya ikon Allah za ka ga maganar in dai gaskiya shi za ka ganta iri ɗaya ce tsalli can tsalli can tsalli can yanzu akwai ruwaya sayar na Ali da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da ni ƙofar ilimi 1000 kowace ƙofa ɗaya tana buɗe 1000 ya sanar da ni ƙofar ilimi 1000
kowace kofa daya tana bude kofar duk tana bude tuku duk gaba gida to gaji kansa shi ma ya ce kofar ilimin hakika muhammadiya ilimin muhammadiya ilimi 111 kowane daya ya kasu 100,000 duk gaba kuma kowane daya a cikin 111 nan shi ma ya kasu 111 ya kasu 111 man alima ilma min hazihi ulumi duk wanda ya san kwaya daya tak a cikin su wayannan ilmai guda daya alima ulumal awwali wal akhir ya san ilmin na farko da na karshe tun da aka fara ne aka ya san ilimin na farko da karshe ba wai ragowa ba guda ɗaya kan a cikin mutum ya fahimci ba ba ne mutum da daga shawarar shawarar walau hutu ma inji na yadda ya kuma ilahar su waye da zan faɗi abin da yake wajen daga ilimi to yanzu a ce ba mutum ba ne duk gaba gida wannan ilimin hakika muhammadiya suke faɗa duk gaba gida sai dai Allah ya yi alƙawari da su Allah ta baraka wata faɗansa ifsha'i sirri ne shi abin da ake ta ifsha'i sirri faɗansa ya fi dukkan wani laifi da mutum ya faɗi sirrin hadarin Allah ta baraka wata kuma ya faɗa abin da mutane ba su sani ba maimakon ya burge a wajen sa ya su ƙarya tashi kaji sai kariya ta shiga baki da dan Allah ya maganinsa duk gaba hadisai ne wajen 40 tsakanin ingatattu da mawqufai da marfu'ai da da'ifai da wajen hadisi 40 manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ku magana da mutane iya daidai abin da yake iya kwalwarsu kan ku dawo su kariya ta Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba komai ka sani kai sufi ba kuma ka sani za ka zo ka fada a faɗa cikin jama'a ba sai mutane su ƙarya ta ƙasa ƙarya ta a ci wallahi ƙarya ba ma addini ba ne wallahi ƙarya ne wai sun ɗan ma mai kyau ke nan ba ga ma ka ɗanɗana duk daga Allah duk gaba ki da dan da kanka ya burga kanka amma ba laifi kai da almajiran ka kai ba laifi dan ka sanar da waɗanda suka Allah ya sa musu abin a ƙwaƙwalwarsu amma suka rasa meye wannan ne ba laifi ka faɗa a littafi mutum yana da yanci ya rubuta duk masu littattafai har turawa sun faɗi wannan mutum yana da yancin ya rubutu amma kai kuma baka da yancin ka karanta sai na fannin ka ga littattafai nan ba adadi a duniya ga faldoji nan ba adadi a cikin waya kowa yana da yancin ya abu ko kai ba kana da yancin kai ka duba komai ko kana da yancin ka karanta komai abinda ka iya ka karanta da ba fannin ka ba ba ruwan ka da shi daga in ba haka ba za ka je ka zama abinda za ka kasa bacci kuma kai ta duk fashi in ka je da alƙali kai ci waye kai ka ko malaman ƙasar nan ta ai sun tafi ilimin su baye na su baye ne wanda ba sun ba kai ya taba su kuma su baye da ma ba wanda zai zo gidan rediyo ko kaza kaza ka to ni da gaskiya ne me yasa ba za a zo gidan rediyo wanda ya ce yana da Old Testament din jawahirin ma'allim ma mun an isa a gidan rediyo a mai sauki ne gaskiya ne saboda shi ake jiwa tsoro ka abu da abinda hankalinsa bai sani ba ko bai kai ba ya yi inkari kuma Allah ba zai ga cewa bai kai ba Allah ya halaka shi bar ka zabu da malamin da ku ko wala ma ya tafi tawo duk gaba gida rahama ce ta sa ba a faɗansa duk gaba gida wannan da mai suna da Allah ya bamu ya na barka annabi sallallahu alaihi wasallam shauta Allah ta Allah ta'ala ne Allah ya sanar da shi wannan ilmai duka baki da ya sanar da shi wannan ilmai duka alkamilu min al-rijal cikakke daga cikin waliyai ne duruku min hafnail wa sabaina zayar a cikin 111 can cikakke daga cikin wani ya kan kai har 72 yanzu kowane ɗaya a cikin 72 din nan
ta dau dubu daya dubu ashirin da dubu hudu kowace daya a waje ita ma dubu daya dubu ashirin da hudu to cikakke daga cikin wani yakan kai saba'in da biyu kama maulana abdussalam bin mashisha mun ce wa jari kamar abdussalam bin mashisha ya ce ya kai saba'in da biyu to kuma kowa ya ga wani salati na abdullahi wannan salati na salatin mashishiya da ake cewa salati ya san wannan ya nisbi da mai daga hakika muhammadiya Allah ta'ala to din sai da aliya Allah ya girma fuskarsa akwai hadisin zikirinsa ya zo ta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasulullah ina so ka bani wani abu ke badani wanda kowa ba Allah ce la ilaha illallah kowa da laita wannan ka kowa ce Allah ya ce to ni bai ko ba sai na da ido to ni bai gaka sai na da ido da su to a hannunka sama sai na daga hannun to zan duk abin da na faɗa kai ka faɗa la ilaha illallah sai na ce la ilaha illallah la ilaha illallah sai na ce la ilaha illallah sai na ce zan ce to dauke sauke hannun ka buɗe daga buɗe kofa sai na ce ba manzo Allah muke cewa Allah ya sanar da shi da mun farko da wallahi na haida da na san ilimin farko da na ƙarshe a wannan ya ga yawo kuma yin bin ziyara ya ce akwai ilimi a turjin nan nawa amma ba samu ya zan zuba shi ba ga san koma da shi duk gaba ya ga yawa sahabbai wallahi iljin nan nawa ya nade ilimin da wallahi da zan ga ya muku wallahi sai an yi rawa da ku kamar yanda ake igiya a cikin rijiyar kankare kasar rijiyar kankare mai zurfi to in ka sa guga saboda zurfin igiyar kana so gugan ya tunsura ya yabo ba ba buga igiyar kake ba to wai da zai faɗi wannan ilimin mutum zai bugu yadda ake buga igiyar ɗin ma'ana zai yi jarraba har ya zama kawai rabbi Allah ta'ala an to wannan ilimi da an gaya ma sai ka bugu ka kaɗi kamar yadda igiyar take kafuwa a cikin rijiyar kankare ai wannan irin ilimi da ka gode wa Allah Abu Huraira ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi gidauniyoyin ilimi ɗayan na zuba mu ɗayan da zan so ma ɗiga muku shi da kun yanka wuya wannan irin ilimi gaskiya ne manzo Allah ko mun tabbata manzo Allah ƙarya ba su zo daga wajensa ko abin da ba ka sa to wannan irin ilimi ne da ya zo daga wajen manzo Allah ya zo da ka ku kullu da ya fara fara salamu yanka shi kuma ilimi ne Abdullahi ibn Abbas ya ja wata aya yake cewa da zan fasara ta da kun yanka kuma wata fasara ai ga fasara yayi mana ta a waya ce da zan fasara mu zuna kun yanka duk gaba ki to da sai na aliya ka mu gode Allah abubuwa ne da dusuna da maganganu da yawa duk gaba ki da Allah ya sa ba ci Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam Allah ya ba mu gaskatawa Allah ya ba mu gaskatawa Allah ya ba mu gaskatawa barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah farkon hanya gaskatawa farkon hanya gaskatawa duk gaba kina sai ce kuma haka da wani gaskiya da kuma ma asali duk gaba kina so kuma komai sai an ce da zuciyarka ta karye ba kafa ka ta karye ka ba za ta dawo amma zuciyarka ta karye ba za ta dawo da ka ce ba za ka samu abu to haɓa da shi kira ka riga a karye za ka samu da ka karyata abu kuma ba wai ɗan mai ko wai na mazu wanda ka faɗa ba sun ɗan kuma a karyata su amma da mutum ya karyata abu farkon azabar da Allah zai mashi dai ba zai samu alhamdulillah.